gefen ka na dama za ka ga sun fito nan 5,000, amma inda yake na yi kwana 3 da buɗe shi kun ga yanzu ina da 6,500. To waɗannan 5,000 ɗin da za a baka abin da za ka yi amfani da su Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallon mu a wannan channel. Kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyo ne da za mu yi muku bayani akan yadda za ka register a wani application sa'annan a baka 5,000 kyauta. Waɗannan 5,000 ɗin zan nuna maka yadda za ka yi da su a cikin wannan application ɗin ka samu kuɗi sosai, ya zan suna ƙaruwa kullum, kuɗinka suna ƙaruwa har su kai 20,000 har ma a ce bila adadin dai. Haka saboda haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za ta kasance. Kamar yadda aka saba a kowane bidiyo irin wannan muna aje muku links a description. To yau ma kamar haka mun aje muku link ɗin a description, saboda haka sai ku yi ƙasa ku danna wannan link ɗin domin samun sauki zuwa ga wannan application ɗin. Kada ku manta dai kuna tare da channel ɗin Hikima and Fasaha TV, channel ɗin take shiga ta fito ta zakulo muku hanyoyin samun kuɗi online mafi sauki da kuma yadda zaka sarrafa wayar Android, haka kuma yadda zaka ƙirƙira abubuwa da dama online. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel tamu, ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan kai share kai likes zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode. Ku biyo mu a cikin bidiyon. Kana zuwa ka danna akan wannan link ɗin da na ajiye muku a description. Yadda za ka yi ka ga wannan link ɗin shine sai ka danna title na wannan bidiyon da ke kallo, wato sunan shi a YouTube. Kana dannawa za ka ga link ɗin ya hito, to sai ka danna akan link ɗin. Kana dannawa za ka ga ya buɗo ma fuska inda aka rubuta download, saboda wannan application ɗin shi ba a Play Store ake downloading ɗin shi ba, kuma MB ɗin da yake ci kwata-kwata MB 11 ne. Kaga kana shiga kai downloading ɗin shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ƙila ba zai ɗau minti 1 ba ya yi downloading ya gama. Idan ya yi downloading ya gama za ka gan shi ya fito kamar haka. Ka ga yanda yake, ga shi nan ka gan shi. Wannan shi ne application ɗin, yadda icon ɗin shi kenan. Sai ka zo ka shige shi kamar haka. Kana shiga zai buɗe ma fuska kamar haka. Ina zuwa, yauwa. Idan ya buɗe ma fuska kamar haka, ban kunna data na ba. Ya buɗe ma fuska kamar haka, gashi nan. Abin da za ka yi kawai sai ka zo ka danna wurin da aka saka register. Kana danna register sai ka danna wannan gefen da aka rubuta register with email, gefen ka na dama. Kana dannawa haka za ka ga yan numa email, sai ka sa email ɗinka, sa'annan ka sa password. Kana sa password sai ka yi ƙasa ka cika wannan agree ɗin tick. Za ka ga wannan ya koma green in ka saka email ɗinka da komi. Kana dannawa continue ɗin nan zai kawo ka a gurin da bari in muku misali. Gashi nan ina sa email address ɗina. Gashi. Misali nan sai ka zaɓi password ɗin da kake so, ka ga dama. Misali ni zan isa 1234 SS. Misali na danna nan agree, kai cikin ɗin wannan. Kana yin cikin ɗin sai ka danna continue. Da zai kawo ka zuwa wannan gurin, to sai ka danna send code. Kana danna send code za a turo ma code, sai ka shiga a cikin email ɗinka ka buɗe. Kana buɗewa sai ka zo ka saka wannan code ɗin, sai ka danna confirm. Shikenan ka kammala registration. Amma ni da yake ni na riga na registration, abinda zai sai in zo in yi login. Gashi kamar haka, login with email. Ina zuwa na danna wurin login. Abinda zan yi shine sai in zo in saka email address ɗina. Gashi. Sorry. Yauwa. Ina saka email ɗina. Sai yanzu in saka password ɗina misali.
sai in danna continue. Ina danna continue, okay, sorry na sa incorrect password. Oh, I'm sorry, wannan ba shi bane email ɗin na register da shi. Sai ka zo kana kammalawa sai ka zo nan ka saka password ɗinka, sai ka danna continue. Idan na haka kun gani yanzu gashi nan ya buɗe min, to kana yin haka kai da kake sabon yin registration za a baka kyautan 5,000. Yanda za ka kan sai ka zo ka danna nan akan wurin account nan gefen ka na dama, za ka ga sun fito nan 5,000, amma da yake na yi kwana 3 da buɗe shi, kun ga yanzu ina da 6,500. To waɗannan 5,000 ɗin da za a baka, abin da za ka amfani da su shine za ka dawo nan home nan gefen ka na hagu, in za ka ga wurin da aka saka home sai ka danna. Za ka zo nan, idan ka diba nan ƙasa ga wannan na farko an rubuta from 5,000, to sai ka danna inda 0.7% ɗin nan, kana danna shi za ka saka order, sai ka ci gaba da dannawa, ka ci gaba da dannawa. Ni kun ga na riga na yi na yau limit ɗina, saboda haka ba zan sake samu damar yi ba sai gobe kuma. Kana dannawa za ka ga ya nuno ma wuri, ka jira shi loading, sai ka sake dannawa, sai ka yi submitting, sai ka ɗan jira, kana iya hita an jima ka dawo za ka ga sun ƙara ma 350. To kamin yau 500 suke bayarwa, amma a yau ɗin nan ne suka yi updating ɗin suka mashe shi 350. To wannan free kenan, wanda za ka iya riƙa yi haka kai 20,000. In ka kai 20,000 za a baka dama inda kullum za ka yi ƙwara 18, kana samun 350 so 18. Kaga wannan shi ma dama ce wadda za ka iya shiga ka fasa ta, kaga ka samu 350 so 18. Kuɗi ne masu yawa da za ka samu a kullum. Idan kuma kaga baka iya jira, za ka iya zuwa nan wurin da aka sa VIP ɗin nan, kana dannawa sai ka zo ga wurin da aka saka 5,000 nan, sai ka yi upgrading. Amma gargaɗi, kada ka yi upgrading da 5,000 ɗin da suka baka, domin idan ka yi ba za ka samu damar yin cika oda ba ka ƙara samun kuɗi. Kawai da ka yi upgrading shi kenan, sai in ka saka kuɗi, amma ka bar su a 5,000 ɗin ka ci gaba da yi da na free ɗin, duk da haka 20,000 sai su buɗe ma wancan, sai ka ci gaba da yi. Bonus ɗin da za ka samu mai yawa shine ka zo nan wurin da aka saka team. In ka shiga team, ka diba ga inviting code ɗinka nan, kai inviting ɗin friends ɗinka, su ci gaba da yi. Kowane idan yana yi har idan ya yi qualifying na wannan 20,000 ɗin ya yi qualifying, to kai tsaye kowanne za su iya baka 3,000, 3,000, 4,000 har 6,000 har 8,000 za su iya baka akan kowane duk wanda ya yi qualifying. To saboda haka abin da za ka yi kenan ka samu kuɗi a wannan. Kuma ana yin withdrawing, kaga kamar nan idan ka tashi withdrawing, bayan sun taru kawai za ka shiga nan withdraw, sai ka cika ka cika information ɗinka, account number ɗinka gashi nan, real name, bank name, account number, email address, sai ka yi submitting, shi kenan sai ka yi withdrawing ɗinka. Wannan kenan abin da muka kawo muku na wannan damar, wadda kowa ya kamata ya shiga ya gwada, saboda kun ga free ne, ba sai ka saka kuɗinka ba. Tunda ka ga free ne, za ka iya shiga ka gwada, kowa ma ya gwada. Kun ga idan an dace, walillahi alhamdu. Idan kuma ba a yi wannan ba, kuma kaga ba kuɗinka ka saka ba, balle ma insha Allah muna sa ran wannan abin yana aiki, saboda mu ma dai muna nan muna yi. Da zarar mun yi successfully za mu inform ɗinku, in ma magana saka kuɗi ce, in za ka iya sakawa ka saka, kaga in bai kuma sai mu sanar da ku cewa wannan abin ba ya yi. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Ku yi mana subscription, sa'annan ku danna alamar like, ku yi share zuwa ga 'yan uwanku. Mun gode da kasancewa da channel ɗin Hikima and Fasaha TV.